Hamisu Breaker. Hamisu Breaker wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashi tun daga shekarar 2018 har zuwa yanzu 2022. Muna fatan zai ci gaba da tashi har gaba da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan wannan tashar wato Bakin Fama Hausa TV har kullum. Barkanku da zuwa wannan sabuwar tasha mai albarka wato Bakin Fama Hausa TV, tasha mafi shahara arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farko shigo ko wannan channel din ta mai albarka, muna bin roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment ta yadda kai ma ka ji gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora, kuma ka riga ka shigo wannan channel din ta mai albarka, muna bin roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah, da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Sai dai Hamisu Breaker wannan mawaƙi ya sakar muku wannan waƙar tare da wani rap a cikin shekarar nan ta mai albarka wato 2022 zuwa gaba da 2022 ma zuwa 2023 zai ci gaba da sakar muku sababbin bidiyoyi. Ita dai Bakin Fama Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai cikin awa 24 ba tare da ƙaƙƙauta ko sakar zuciya a ciki ba. Sai dai abin da muke tunatar da kai idan yau ne farkon shigowa ko wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna masa subscribe, insha Allah, da kuma comment ta yadda kai ma ka ci da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah, da kuma comment ta yadda kai ma ka ci da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Ba za mu taɓa tafiya a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka ba tare da mun ba Hamisu Breaker ma ya yi muku wannan waƙar ba. Bari mu je mu nemo Hamisu Breaker ta yi ya hafi muku wannan daddaɗar waƙa. Don haka Hamisu Breaker, bismillah. Yanda kunne ya ji haka zuciya ke auna.